Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan channel ta D4 Tech Hausa. Yau zan nuna muku yadda ake printing deployment letter na Empower. Kai tsaye za mu je browser, which is Chrome nawa kenan. Za ka iya zaɓen browser da ta maka wanda kake amfani da ita, ya danganta da wanda kake amfani da ita. So za ka yi typing website ɗin na sims.gov.ng, sai ka zo nan login. Already details ina suna nan, so za ka saka details ɗinka, za ka sa gmail ɗinka, ka sa password ɗinka, sai ka je proceed. Yawa zai shiga, in ya shiga direct ya buɗe maka dashboard ɗinka. Za ka duba ka gani ga edit nan za ka je direct, saboda a nan ga screening, ga verification, ga payroll and fax. So ya kamata a ce akwai deployment a nan wurin inda za ka shiga kai printing letter ka. So sun ɓoye shi, so sai ka zo edit. Lokacin da ka danna edit, za ka ga sun fito maka da deployment a nan sama nan kenan. So sai kai clicking deployment, sai kai scrolling ƙasa kamar ni ka ga shi ka primary health care akai posting ɗin nawa. So sai ka zo ka danna download PPL letter ɗinka, primary place of primary assignment. So sai ka buɗe letter, duk da wannan is blank, ba su riga sun filling ɗinta ba. So ina da cewa in an yi wannan za a cike, sai ka zo kai printing abinka, ka je ka kai wurin PPA ɗin naka. So ina ga takaice wannan shine yadda ake printing deployment letter. So sai ka zo kai logout, ina ga shi kenan. Mun gode da Allah. In an ji daɗin wannan bidiyo a yi subscribing, sannan kuma a danna ƙararrawa domin tunatarwa in mun saka sabon bidiyo.